ni wannan abu duk ya biya da ɗaya wai yarinyar nan ko ita tafi amma ban sani ba duk sanda nake mata ni ta jizga yanzu ban san ma me zan gaya abokanai na ba in sun zo dan na abu na kamu da ƙaunarta amma yanzu ta zo ta tafi ta bani da tunaninta ko da yaushe sati na ɗaya ban je can kunna ta ke yanzu haka abokanai na yana ba suna can suna ta jin hauhi abokanai na akwai bada gaba ɗaya ba kai a jawo ne gaba ɗaya can kullum muna zan kuna amma ka ɗaya jaki ne Allah kullum muna zan kuna mun zo da ko kasa ki ba wani sai yake ba Allah kasusuwan nan ba mu san ko wanda muke Allah ne ga ba wai kina kai kina ma maganar rayuwa ta kana mun maganar dangon kai ka sani ina son yarinyar nan ku da za ku taimaka min shawo kanta an ba mu da Allah wasa taimaka ba mace kai baba aka yi ne mace mace da ke cewa a taimaka ma ku ci kwakwaron wannan to kai ka biyo mata to ai alkur'an da mace ƙara nuna ta tekiya a mabarcinciya na rantse da girma wai ba ba in ba ka gudu da wannan ne ba da wannan cike da alƙawarin ba gaba ɗaya ciki da kai Allah ne da wasu gane tuna wuri da kai da jin gaba kai haka ne Allah ka zo kasa wani soyayya ka zo ka wani kawai ɗaya wani gidan soyayya gari ya kore da ta zuwa ba wuce da ta wannan a jawo da ba yanzu kuma haka na fiye mun abokina da biya na dole don safe to ya zai ma wani abu da mu da ita kana ba abokina zan zo safe ko zan zo ya kalla ta a jawo gara Yeah.
my walk with gas car DJ, my own DJ. DJ is Ba na ina gwada ta moment. Sai da ku. Sai ba sai. Ku wannan